tabbas dokta, gaskiya ne abin da ka faɗa, kuma ba abin mamaki ba ne, kuma rayuwa ta saba da haka. Za ka iya kai doki rijiya, amma ba dole ba ne ka tilasta shi ya sha ruwa. Gwamnatin Allah ba ni, ba mu ce mafi alkhairi ba. ni kawai mulkin gindi, ga irin sakayyar nan kasar mu ta shiga dambarwa. Akasarin waɗanda suke tare da Janar Muhammadu Buhari yanzu, ko mutanen da suke rike da mukamin gwamnati, ko mutanen da suke tsammanin samun mukamin gwamnati, ko waɗanda suke yin kwangila, wato akasari ko waɗanda suke samun biyan bukatunsu, ko kuma a'a waɗanda suke zaman tsammani, waɗannan kadai su suke tare da shi. A baya mutane ke sata kafin zuwan mulkin baba. Kaya da kiyashi na dauka, Amma da hawa mulkin soho dabbobi ma ba su kasa ba. Najeriya da Na ga ta maciji ya haɗiye miliyan 30 a gwamnatin baba. gaba a hannun yan Ni koyo. wannan abu ya ban mamaki, bera a cikin bila tsugune. Gwamnatin General Muhammadu Buhari zai sha mamaki idan da aka ce ya bar mulkin Najeriya ya koma gidansa ya zauna, ya soma jin waɗansu tonaro da za a yi masa, da za a yi wa gwamnatinsa, da za a iya wa mutanen da suka yi aiki da shi na almunda'ana da sama da faɗi da dukiyar al'umma da waɗansu abubuwa na asha. Wallahi tallahi in bai da ƙarfin zuciya yana iya bugun zuciya ya mutu. Yan daga na nan kwance idan ya je sa harbe shi. takurin kusa shi kenan. Ga kudin mai ya karu talaka ina zai sa kai shi.